na subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mazaran mu ɗora a tashar Bash Comedy TV. Habiba, me ma kika ce zaki faɗa min ranan na faɗa sarki mai kane wuti? Dama gobe ne nake so zan koma Yola. Sarki, kaji mai tace ko gobe ne take so dama za ta koma Yola. Allah kai mu gobe. Dama ta ce tana so za ta tafi da 'ya'yanka. Haka ba zai yi ba, Habiba. To saboda me kace haka ba zai yiwu ba? Ba na son 'ya'yana a nesa da ni, na fi son su kusa da ni. Amma ranka ya daɗe. Da gaske ne mai girma Matawalle yana da wani ɗan bayan mu? Ya Sara, Nafisa tana tambaye ki ba ta amsa mana. Da gaske ne. Amma mai girma Matawalle bai taɓa sanar da ni haka ba, kuma ke ma biki taɓa sanar da ni ba. To ke me yasa Sara baki taɓa sanar da ita ba? Ni ma ban sani ba. Sai ta dalilin zuwan tsohuwar matarsa. To ke kin ji? Amma sai dai wai ya ɓata ne tun yana ƙarami. Shi ne dalilin da ya sa bai gaya min ba. Zahajiya Sara kun sa Nafisa a tunani kenan. Ai na kasance ma sa ka ga mahaifinka na tsawon shekaru yallaɓai. Me waɗannan? Jaridu ne? Yallaɓai. Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min? To yallaɓai. Iyakanin. To yallaɓai. Babban minista mafi karancin shekaru a tarihin wannan jiha. Sabon magaji Barat a cikin siyasar jiha. An rantsar da shi a matsayin sabon babban minista. Har cikin zuciyar arebar wannan kawai. Menene? Jaridar su bude yamce yallaɓai. Kullum cikin buga hauka yake. Karanto. To yallaɓai. Shin har cikin zuciya sai zai cika maganganunsa? Maza, karanto duka. To yallaɓai. A yau Barat ya yi rantsuwa a matsayin sabon babban minista a gaban shugabannin jam'iyyu mabambanta, inda da ƙyar ya furta kalmar zakakuranci yayin gabatar da rantsuwa. Kasa furtawar da ya da kyau ba ita ce matsala ba. Matsalar ita ce zai iya zama zakakurin shine ya zama abin zolaya yau a kafofin sada zumunta. Ya wadatar hakan. Baskar me ma kalmar? Zakakuranci yallaɓai.